Masu sauraro barkanmu da wannan asbahi a cikin shirin labaran asuban wanda a cikinsa za ku ji cewa ƙungiyar ƙasashe masu arzikin mai ta OPEC ta rage yawan man da ake sa ran Najeriya ta dinga haƙowa kowace rana. Wasu manyan 'yan siyasa a ƙasar nan sun yi wa gwarazan gasar hikaya ta BBC Hausa ruwan kuɗi a Abuja. A jihar Kaduna kuwa 'yan sanda ne suka kama wasu mutane 8 da ake zargin garkuwa da mutane da fashi da makami. Tare kuma fitaccen tsohon jami'in diplomasiyar Amurka Henry Kissinger ya mutu yana da shekara 100. To kanan labaran aka saurara na yau Juma'a. 1 ga watan Disambar shekarar 2023 daidai da 17 ga watan Juma'a ula na shekara ta 1445 bayan hijira. Sunana Shehu Usman Salu da zan karanto cikakkun labaran wanda za ku iya kalla yanzu haka a shafinmu na Facebook. Bari mu somo shirin da sha'anin tattalin arziki. Da ƙungiyar ƙasashe masu arzikin mai ta OPEC ta rage yawan man da ake sa ran Najeriya ta dinga haƙowa kowace rana daga shekarar 2024 da ganga miliyan 1,800 kowace rana zuwa ganga miliyan 1.5. Ɗaukar wannan mataki ya biyo bayan taron ƙungiyar da ya gudana a Geneva, wanda aka kira domin nazari akan daidaita farashin mai a kasuwannin duniya. Rage adadin man da kowace ƙasa ke fitarwa ya shafi ƙasashe da dama, cikinsu har da ƙasashen Angola da Congo da ke samar da man daga nahiyar Afirka. To a ƙarƙashin sabon tsarin, Angola za ta dinga fitar da ganga miliyan 1.100 yayin da Congo za ta fitar da ganga 225,000 kowace rana. Ƙungiyar OPEC ta buƙaci kamfanoni guda 3 masu zaman kansu na AIHS da Rystad Energy da kuma Wood Mackenzie da su sanya ido wajen tabbatar da aiki da umarnin a Najeriya da